Annabi ne kadai sutura, duk wanda ya bi shi bai halaka. Salam Piano Record. Assalamu alaikum mai saurare. Zaka saurari wannan kasida daga bakin Sadam na Autan Shehu. Domin ƙarin bayani a kira wannan lamba kamar haka 09029976240. Ai saurare lafiya. Ku taho ku je dukkanin al'umma, mu Mahamudu za mu rike. Annabi ne kadai sutura, duk wanda ya bi shi bai halaka. Ku taho ku je dukkanin al'umma, mu Mahamudu za mu rike. Annabi ne kadai sutura, duk wanda ya bi shi bai halaka. Assalamu alaika ya mai maka, salamu alaika mai ɗaukaka. Ai dole a zo a gode maka, ni yau bege na zo ne maka. Ban so in na shirya maka, in zo ni gare ka shi ne haka. In sauka Madina ko maka, roƙon da na zo na furta maka. Dattin zuciya ka wanke duka, in zam jurar wajen sassaka. In tsallake dukkanin hallaka, baitin wake in rera maka. Ku taho ku je dukkanin al'umma, mu Mahamudu za mu rike. Annabi ne kadai sutura, duk wanda ya bi shi bai halaka. Allahu gare ka na yi sujjada, begen Mahamudu za na gwada. Ba alƙalami bare ta wada, kai ne ka nufa a yau in haɗa. Baitoci na in sanya kiɗa, in kai wa rasuli mai shimfiɗa. In tai daɗi ya ce in daɗa, waƙar in ƙara baiti shida. Mai gaskiya aikwa ba ya raɗa, ni ba na so a ringa faɗa. Dan yanzu abinci za na kwaɗa, in ɗauka sai in sa a baka. Ku taho ku je dukkanin al'umma, mu Mahamudu za mu rike. Annabi ne kadai sutura, duk wanda ya bi shi bai halaka. Mahamudu gare ka mun ka fake, wallahi rasul san ka muke. Dukkan matsayi gare ka yake, dan Abdullahi wai ya kake. Allahu kadai ya sanya kake, dan ko yaushe ta taka yake. Duk abin da ka so ai ba ka yake. Sallah azumi kace mu rike, mutane ambatan ka muke. Aljannu ambatan ka suke, dabbobi ambatan ka suke. Domin kai aka yi mu duka. Ku taho ku je dukkanin al'umma, mu Mahamudu za mu rike. Annabi ne kadai sutura, duk wanda ya bi shi bai halaka. Me kyan asali da kyan aniya, me kyan rawani da kyan tafiya. Ka gagar dukkanin tambaya, Allahu gare ka yayi ajiya. Hanyar ka kadai mu za mu tsaya, domin a cikin ta babu kaya. Mu rubuta sai mu zo mu biya, a cire mana dukkanin gajiya. An tuka tuwo a sauke miya, mudu wasu suka ce watiya. Jirgin mu ku zo mu sanya giya, in ka ki shiga kwase halaka. Ku taho ku je dukkanin al'umma, mu Mahamudu za mu rike. Annabi ne kadai sutura, duk wanda ya bi shi bai halaka. Ai annabi ne kadai sutura, mu dai a gare shi za mu bara. Sunan shi kadai muke ta kira, a cikin ƙaunarsa ba mu jira. Me zance har da ma zakara, fatan da nake kaban ɗamara. Ko yaushe na daina yin makara, in tsallake dukkanin kadara. Uku sau uku an kace matara, ai sanyi shi ka sanya mura. Me ji da gwanin sa zo mu kara, in ka ki da ni da kai mu rika. Ku taho ku je dukkanin al'umma, mu Mahamudu za mu rike. Annabi ne kadai sutura, duk wanda ya bi shi bai halaka. Kafin in ƙara waƙar duka, alai ashabu za na saka. Faɗi mata binti mai ɗaukaka, mata da diyansa duk a saka. Umar Usman Aliyu duka, da Abubakari gwanin mai maka. Ba mai matsayin su yau har duka, sun gagara dukkanin sassaka. Shehu Tijjani jinin mai maka, Jilani da Gausu za na saka. Da Aliyu Harazimin mu duka, Shehu Aljina mu ya haskaka. Ku taho ku je dukkanin al'umma, mu Mahamudu za mu rike. Annabi ne kadai sutura, duk wanda ya bi shi bai halaka. Ku taho ku ji dukkanin al'umma, mu Mahamudu za mu rike. Annabi ne kadai sutura, duk wanda ya bi shi bai halaka. Ku taho ku ji dukkanin al'umma, mu Mahamudu za mu rike. Annabi ne kadai sutura, duk wanda ya bi shi bai halaka.